To guys, barkanmu da wannan lokaci. A wannan class namu yau za mu yi magana akan basic syntax of Python, wanda shine class ɗinmu na biyu. Bayan mun yi bayani a yanda za ka installation na IDEs ɗinka da kuma editors ɗinka da sauran tools. So class ɗinmu na biyu shine basic syntax of Python, yanda za ka san ya za ka yi printing Python program ɗinka na farko, da kuma yanda za ka yi addition of two numbers, da yanda za ka yi taking input ɗin da dai sauransu. So insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi magana dalla-dalla a cikin wannan ɗan taƙaitaccen lokacin. A matsayinka na beginner in Python programming, wanda a yau ne ka shigo kake son za ka fara rubuta Python code ɗinka na farko, akwai some certain abubuwa da ya kamata a ce ka sani. Idan muka yi consider da traditional programming language na baya da muka yi amfani da su irin su Java da su C da su C++, za ka ga cewar mostly idan za ka yi amfani da Java, za ka yi amfani da irin su public static void main da dai sauransu. So shi a Python programming ba haka bane ba. Yanzu misali idan ina so na yi printing sunana misali a Python, kawai abin da zan yi shine zan yi amfani da wannan function ɗin na print, sai in sa misali sunana simple. So haka ake yin amfani da shi, sai ka yi running. So kamar yadda kuke gani gashi nan sunana ya fito. So wannan shine kaɗan daga cikin basic syntax na Python. Sannan idan misali yanzu sai kake so za ka yi adding two numbers, za ka ga cewar a normal programming irin na baya dai kamar Java ɗin ko su C++ ɗin, dole sai ka zo ka ce int, sannan kuma sai ka faɗi kamar misali sai ka yi declaring variable ɗinka, sannan sai ka yi assigning value. So shi a Python programming ba haka bane ba. Daga lokacin da kake so za ka yi declaring variables ɗinka, so ba sai ka ce integer ko ka ce string ko ka ce float ko ka ce boolean ba. A'a, ba ka buƙatan wannan. Ita Python compiler da kanta ita za ta ke identify cewar wannan class ɗin a wane ɓangare yake, string ne ko integer ne ko kuma float ne. Misali yanzu in ce misali sai in ce h equals to 30 print h. So kamar yadda kuke gani duk lokacin da za ka yi printing, kake so za ka yi printing wani abu, to the time yanda za ka yi amfani da wannan print function ɗin ne. Okay? Again sai in yi running program ɗina kamar yadda kuke gani. So gashi nan program ɗina ya yi running gashi nan. Ya yi min printing 30, ma'ana 30 kenan da na cika. Wannan shi ake ce ma da variable, wannan kuma shi ake ce ma da assign value. Za mu yi magana akan variable da kuma wane kalan variable ne ya kamata ka yi amfani da shi da feature. Okay? So a nan wurin idan yanzu misali kana so ka san cewar wannan wane kalan class ne kake amfani da shi, shin string ne ko kuma integer ko kuma float, hanya mafi sauƙi da ake amfani da shi shine misali, bari in dawo da shi. Misali sai nake so na san cewar wannan s ɗin type of menene, a cikin wane class take, string ce ita ko integer ko kuma float. So abin da zan yi a nan wurin shine sai ka zo wurin print function ɗin nan naka, sai ka ce type, sai ka yi amfani da type function. Wannan type function ana amfani da shi ne lokacin da kake so ka san cewar wannan wane kalan object kake amfani da shi. So a nan wurin sai ka yi passing variable name ɗinka kamar yadda kuke gani na saka yanzu. Gashi nan sai ka zo ka sake yin running program ɗinka kamar haka. Gashi nan kun ga a nan wurin ta sa mai class int, ma'ana ina amfani da class integer. So kamar yadda na gaya ce mun shi Python baya buƙatan wai sai ka yi mai specify wa integer ne ko string, shi da kansa yake yin identify ɗin kansa da kansa. So haka zalika a nan wurin idan ina so in san cewar wannan wane print function nake wane type function nake amfani da shi, sai in zo shi ma misali bara na yi declaring sabon variable. Misali sai in ce company, variable name ɗina misali bari in sa sunan kamfaninmu Easy Business Technology. So as you can see guys, idan ina so in tabbatar da cewar wannan wane type function nake amfani da shi, shi ma the same thing kamar yadda na s ɗin nan sai in ce type of
print type of sai ka buɗe opening parenthesis ɗin nan, sannan sai ka sanya variable name ɗinka na company wanda na saka. Sai na zo nan sai na taɓa wannan ɗan alaman, shine zan yi running project ɗina kenan. So kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan na farko shine class integer, ma'ana class integer number ne, wannan shi kuma string ne. So wannan shine a taƙaice. Sai kuma abu na gaba shine floating number. Shi kuma floating number shine duk wata number wadda take da decimal number, wadda take da decimal point a bayanta, to ita ce float. Wannan number ita ce ake ce ma me floating number. Misali in ce 5 equals to 3.1142, ko kuma in ce 3.13 misali, sai in ce print type of pi. So a nan wurin idan muka yi running shi ma za ku ga ya ce mana class float ne. Me yasa ya ce mana haka? Sabida me, number ce take da tana da decimal point a bayanta. So wannan shine kaɗan daga cikin basic syntax of Python programming language. So a Python idan muka lura da sauran programming language na baya, za ka ga cewa shi ma idan muna so za mu yi adding two numbers, dole sai muna fama da int kaza. Misali kamar a Java za mu ce int h misali equals to 20. Idan sai mu zo mu ce int age another h misali equals to kamar 30. So idan muna so za mu yi adding numbers kenan guda biyu. So amma shi a Python programming ba haka bane, saboda Python is super simple sannan is very easy for you guys to learn. Ko da kai beginner ne, a cikin wata ɗaya za ka iya samun background ɗin Python programming. So misali in ɗauka in ce kamar first misali first number sai in ce equals to 3 misali, then ce second number equals to 4 misali, sai in ce result equals to first number plus second number. Okay, sorry, na yi amfani da variable iri ɗaya. So kamar yadda kuke gani, wannan shine sabon variable, ma'ana container wadda za ta yi containing waɗannan values ɗin guda biyu, ita ce result. Result equals to first number plus second number, ma'ana na ce me a program ɗin ya yi min adding ɗin waɗannan lambobin guda biyu, sai na sa shi a cikin wannan sabuwar container tawa. So a nan wurin idan ina so na yi printing result ɗina, kawai sai in ce print result, sai in yi printing wannan variable na ɗina, saboda me shine yake containing ɗin first number da kuma second number. So as you can see gashi nan, kaga me ya bani result ɗina 7. So haka zalika idan za ka yi multiplication, in za ka yi division, in za ka yi amfani da float division ko modular da dai sauransu, duk haka za ka yi amfani da su. So wannan shine yanda ake yin amfani, wannan shine taƙaitaccen bayani akan basic syntax of Python. So ku ci gaba da subscribing YouTube channel ɗinmu, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar shafukanmu. Na gode.